musamman a wannan zamanin kullun da yawanci wani sayin da hikima kakan yi magana da mutum ba lallai ma da ilimi ba. Al-itikafu wato ma'anarsa zama a wuri ɗaya a luga kenan, amma a shari'a shine zama a masallaci da niyyar ibada. Mu a mazhabin mutum Imam Malik radiyallahu ta'ala abinda aka ce lokacin mafi karancinsa kwana ɗaya da yini, kwana ɗaya da yini, domin a shari'ar musulunci in an ce kwana ɗaya ba daga dare zuwa wayewar gari ba, a dare da yini, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matansa rabon kwana ɗaya-ɗaya musu, to ko a wani ɗaki kwana yake da yini, to nan aka fahimci kwana da yini shine kwana ɗaya. To mafi ƙarancin itikafi a mazhabin mutum Imam Malik radiyallahu ta'ala shine kwana ɗaya da yini. To idan wani ya ce ma za ka iya itikafi na awa ɗaya ko awa biyu, sunan shi itikafi, saboda a watsa waccan ma'anar. To shi kuma ka iya tambayarsa wacce mazhaba ce wannan, kamar yadda na gaya maka nan, fahimta ce ko ku hadisi ne? Ba zai iya cewa manzo Allah ne ya ce za a iya yin na awa ɗaya ba, ba zai iya faɗa ba. Ba zai iya cewa manzo Allah ne ya ce za a iya na rabin rana ba, sai dai ya ce fahimta ce, in ma ya faɗi tashi ko ya faɗi ta malam wani. To tun da fahimta ce ta malaminka da malamina, to yi taka in tawa. Amma na tabbatar duk malamin duniya an yi ittifaki ba wai daga kaina ba, kamar yadda za ka gaya masa duk malamin duniya ba malamin da in dai ba sahabi ba ne za a auna shi da Imam Malik ya rinjaye shi. Babu wani malami a duniyar musulmi da za a auna shi da Imam Malik radiyallahu ta'ala a ce ya rinjaye Imam Malik a komai kuma. Saboda kaga in Allah ya yi mai karfi yanzu inda ba da mu ne da Maliku ba, da wasu ne Maliku, mu ne za a dinga yi mana gori, ba dai sunna ake ce ba, to shi ne dan sunna. Ai duk wani wanda ba Maliku ba jin labarin sunna ya yi, duk wani malami in dai ba sahabi ba ne to jin labarin sunna ya yi. Amma shi Imam Maliku shi aka haifa a Madina, ya zauna a Madina, ya girma a Madina, ya yi karatu a Madina, sannan ya zo ya zauna gindin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mai izini ya zauna a masallacin, yana magana manzo Allah yana ji, yana karantawa, yana cewa manzo Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza, sai da ya shekara 40. Ga shi ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa duniya me manzo Allah ya ce, shekara 40. Babu wanda yake da wannan daraja in ba Imam Malik. Kuma duk wani malami da za a gaya ma yana girmama sunnar manzo Allah ba za a faɗi irin ta Malik ba. Girmama sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine aka ce baya iya faɗin hadisin manzo Allah a tsaye. Hadisin manzo Allah baya iya faɗin shi a tsaye, kuma baya iya faɗin hadisin manzo Allah ba arwala, sai da arwala. Kuma dan Madina ne, garin Madina ne, haifafan Madina ne, amma in zai yi tsugunno sai ya fito wajen Madina, domin ba zai iya kashi akan kasar da manzo Allah yake a kwance ba. Sai ya fita daga Madina ya je can bayan gari, can yake yin tsugunnon sannan ya dawo. An ce yana tafiya, wani ya tambaye shi wani hadisi, sai ya ce kai kana tafiya kana tsaye, ina tsaye kake tambaya ta hadisin manzo Allah? Ya ce ku kama shi ku je ku yi masa bulala. Aka ce a alagata wannan ai alƙali ne fa, a masa shi a shi ya fi cancanta aiwa, ku maza ku je. Shi ne wanda yake karanta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kunama ta shiga jikinsa ta harbe shi, yake kulata ta sake harbinsa, yake kulata ta dinga harbinsa har sai da ta mutu. Kuma ba wai zafin ne baya ji ba, yana jin zafin, yana jin raɗaɗin, kawai sai dai a ga idansa ya yi jajjir, gumira take to masa. Aka ce ya kamata a yi wa imami afuwa, ba a gama karatu ba, aka ce alhamdulillah a tashi haka.
aka tashi dalibai suka fita manyan dalibai suka tsaya suka ce imam me ya same ka baka da lafiya ne sai ya ce kunama ce a cikin rigata take harbi na ni ko bazan daina ba bayan na fara hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ya zazzage sai ga ta fado matatta to wannan ba shine malamin mu shi muke bi shine fatawan mu kuma shine duniya tace wato hanyar sa duk duniya babu wata hanya irin ta shi ko ba za ka yi maza ba imam maliku ba to fatawarsa dai hanyar sa shi ya zabi hanya mafi kyau duk wani malami da zai ce maza Allah ya ce in dai ba sahabi bane to bai kai maliku ya ce ya ji daga wajen Nafi'u ba Nafi'u ya ji daga wajen Abdullahi dan Umar daga manzo Allah sallallahu Bukhari ya ce wannan hanyar ta maliku sunanta hanyar zinare don babu wasu mutum uku da a musulunci da aka jera kan jeran yayin irin wannan ga maliku ga Nafi'u ga Abdullahi dan Umar mutum uku a jere shi maliku yayi karatu wajen Nafi'u Nafi'u yayi karatu wajen Abdullahi dan Umar su uku daga Abdullahi dan Umar ku sai manzo Allah to duk wani wanda zaka faɗa su Abu Hanifa su Ahmad dan Hanbali su waye duk wanda zaka faɗa bai da hanyar da ta kai kyan wannan kuma bai da tarihin da ya kai maluku amma mu da yake ba mu da baki ba mu da tsinin baki mu muke da mai kyan amma nuna mu ake mu muke da jabuwa a ce ai maluku kaza to in baka faɗi maluku ba a addinin musulunci wa zaka faɗa hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zamani zai zo nan gaba duk duniya za a rasa malamin da za a yi fatawa a wajensa sai malamin Madina haka manzo Allah ya faɗa malamai suka dinga bin wannan hadisin sai suka ga a tarihin Madina ba malamin da ya ansa wannan in ba maliku ba domin shi maliku shine wanda sai da ta kai duk alhazai in sun je sun yi aikin haji suka zo Madina suka ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba alhajin da yake komawa garin su ya je ya ziyarci maliku sai da ta kai kofar gidan maliku zuwa ake a ce mutanen Sham su shiga ba wai wane ya shiga ba jama'ar gari ake faɗa mutanen Maghrib su shiga mutanen Iraki su shiga mutanen kaza su shiga haka matsayin maliku yake saboda haka mu fatawarsa muke amfani da ita mu kuma shine hujjarmu a wajen Allah kuma shine dalilinmu kuma duk wani malami Imam Shafi yake cewa yace gabaki ɗaya malamai iyalin gidan maliku ne yace ai la yuhtawu malikun bil madina duk wani malami bai isa ba da fatawa ta addini ba indai maliku na nan da ransa a Madina an ce wani malami yayi ta yin kwadago yayi ta hada kuɗi daga Maghrib yana jin labarin maliku ya je ziyarci maliku ya ga maliku duk wani ya hada kaya ya hada guzuri da hadiyar shi da in yaje zai ba maliku yana kan raƙuminsa ya shiga Madina sai ya tada Madina a tsaitsaye a ruɗe kai jama'a me yake faruwa aka ce kai baka da labari ce ai yanzu na shigo ce ai maliku ne ya rasu ya ce maliku sai ya sha'afa ma manzo Allah yana kwance a wajen sai ya ce Allah wadaran talauci ya ce talauci shi ya tsire ne na kasa zuwa an ga maliku guzurin nasa sai ya je hoshi kasa kawai ya kada kan raƙuminsa ya koma ya ga me zai yi ma dama abin da ya zo neman maliku maliku kuma baya nan to saboda haka in ka ji fatawa aka ce maliku ne ya tsaya a kanta to ba a ce kada wani ya yi ba shi kanshi ya ce a'a ni ba ni kadai bane malik domin amirul mu'minin Harun al-Rashid ya ce littafin nan naka muwadda domin har yanzu a duniyar musulmi babu wani littafi da daddai da ya fi muwadda duk wani littafi in dai ba alkurani za ka daga ba to babu kamar muwadda malik duk wani littafi to shine da ya yi shi aka gaya wa sarki mu'minai Harun al-Rashid sai ya ce in na zo aikin haji kuwa zan zo ya nuna min littafin da ya zo aikin haji ya zo Madina aka sauke shi a fadarsa ta sarauta gwamna yana ta kai da kawo yana ta hidima sai ce ku je ku gaya maliku na zo don na samu labarin ya yi littafin hadisi
ya zo da littafin hadisin ina son zan gani. Da aka je a gaya maluku sai maluku ya ce ku je ku gaya masa ilimi zuwa ake inda yake, ba shi ne yake zuwa ba, ba zan zo ba. Ni ne zan zo in karanta mai hadisin manzala yana zaune a inda yake? Sai ya nuna shi ya ce gaskiya ne, ku tashi mu tafi wajen shi. Da aka zo maluku aka ce ai ga Aminu ne ya zo, maluku ya je ya tare shi girin mashi ya dora shi akan kujera. Da aka zauna a ƙasa ya ce na samu labarin ne ka yi rubutu a kan hadisan manzala sallallahu alaihi wasallam. Ya ce eh ga littafin nan. Sai shi to karanta mu in ce. Sai shi to yanzu sako ƙasa. Sako ƙasa ni zan hau kan kujera in karanta ma hadisin manzala. Sai sarki ya sako ƙasa maluku ya zauna a kai ya karanta mai hadisin manzala sallallahu alaihi wasallam. Haruna shi ya yi mamakin littafin ya ce to ina ganin wannan littafin za mu sanya shi zama shi ne kundin shari'a a duniyar musulmi gaba ɗaya. Za a buga shi a aika kowace ƙasa da shi za a dinga shari'a ta addinin musulunci da sauran ibada da komai da komai. Abinda Imam Maliku ya ce a'a Aminu ne kakai haka. Ya ce manzala sallallahu alaihi wasallama yana da sahabbai da yawa, sahabban nan suna da almajirai da yawa, kuma duk sun yaɗu a duniya. Kowa ya je ya kai abin da ya samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu nan abin da kaga mun rubuta shi ne abin da muka samu a nan. Sauran duniya kuma akwai abin da suka samu, mu ba mu samu ba. Ka bar kowa su yi Allah ibada da abin da ya je musu na ilimi. Abin da adalci kenan. Da shura Imam Maliku yake zuwa haka yayi kyau, haka ya kamata ka yi. Imam Maliku ya ce a ban mu mutanen Madina mu yi harkar mu. Su ma a bar su abin da ya je musu na ilimi su yi nasu. To inda ba dan haka ba da yanzu mazhabin Maliku ma da ita ake da duniya. To amma da yake Maliku adalin mutum ne sai ce a bar kowa, saboda haka mu har yanzu ba mu hana kowa ya nashi ra'ayin ba. Amma fa ya san namu mu ne muke rike da zinara. Ko da dai ba ma magana, ko da dai malaman maluka sai su shiru a dinga musu hura hanci a ya har ma sababbin malamai ake na zamani kuma a dinga neman a gwara kansu da maluku. Maluku da yau shekara dubu da wani abu ana faɗin maluku. Ana faɗin maluku shekara dubu da wani abu, kuma tun daga tsarki har duk wata mu'amala ta musulmi sai ka an ce kala maluku. Maluku ya sa baki a wannan magana, ai wannan ya isa karama. Saboda haka itikafi mu a mazhabanmu mafi karancinsa kwana ɗaya da yini, kuma ana shiga ne bayan sallar magariba. Bayan sallar magariba da ka yi sallar magariba sai ka shiga. To da ka shiga kuma ba za ka fito ba sai ka yi magariba gobe. To wanda zai iya kwana ɗaya ke. To wanda zai iya yin fiye da haka shi ne kwana goma, kamar yadda manzala sallallahu alaihi wasallam yake yi ya kwana goma. Manzala sallallahu alaihi wasallama itikafin kwana goma yake, bai yi na awa ɗaya ba, bai yi na awa biyu ba. Da zarar goman ƙarshe ta shigo manzala sai ce a naɗe shimfiɗarsa. In an naɗe shimfiɗarsa kuma sai ya koma masallaci, sai ya tare a masallaci. Shi da iyalinsa sai dai wata buƙata ta rayuwa su zo su yi magana da shi a masallaci su koma. Kuma in ma dare sai ya aika ya ce duk a tashi su. A tashi kowa ya tashi ya yi ibada. Saboda haka mu a kan mazhabanmu wato ba rarrauna ba ce, ba kuma ƙarama ba ce, ita ce gwal ɗin. Domin Abu Hanifa shi ne suka yi zamani tare da maluku, ko da dai ba su ga juna ba sun yi zamani tare da maluku radiyallahu ta'ala anhu. Amma ƙimar karatun ba iri ɗaya ba ce. Maluku ya fi Abu Hanifa jari, ya fi shi jari. Shi yasa nassi ya fi yawa a mazhabar Imam Malik. Amma Abu Hanifa saboda ba jari da yawa shi a mazhabarsa ra'ayi ya fi yawa. Su ake ce musu ashabul ra'ayi, mutanen Abu Hanifa. Mutanen Malik kuma a ce musu ashabul hadisi, ahalul hadisi. Wancan ahalul ra'ayi, wannan ahalul hadisi. Saboda Maliku ya fi shi jari, saboda shi a garin yake, a headquarter yake. Amma Abu Hanifa a Bagadadi yake. Ni ko daga yanzu tsakanin Makka da Bagadadi nisan tafiya da yawa, ballantana irin da Abu Hanifa yana Bagadadi. Saboda haka da yawa haɗe-haɗe na ra'ayi, na fasaha, na fahimta ya fi yawa a cikin mazhaba Abu Hanifa. Amma Maliku kowane abu da nassinsa,
kowane abu da nassinsa, kowane abu da hujjarsa. Haka shi yasa malikun ba ya dauki amalin ahlul madina ma nassi ne, saboda su manzo Allah ya bawa gadan addini, su manzo Allah ya bawa gadan addini. Saboda haka zamani ne muka zo, Allah ya kawo mutum yayi wasa imanin nasa ma sai a girgije masa in bai rike da kyau ba.